a gaskiya idan nace honorable bai aika ba na azo a gani na son zuciya idan nace hakan kuma ban mashi adalci ba shirin siyasa motar haya shirin dake zo muku ne daga gidan talabijin na yanar gizo wato Zanzaro TV shirin zai ba ku dama ku tofa albarkacin bakin ku ko korafi ko yabo da baje kolin ayyuka na dan siyasar ka ko kuma mai gidan ka ga masu bukatar a tattauna da su ko yada ayyukan alkhairin su ana ya tuntubar mu ta lambobin waya kamar haka 07 30 75 63 52 domin samun sababbin shiraruwan mu ku danna muna subscribe kuma ku danna muna alamar kararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku daga zarar mun dora dan ka dinga kallon Zanzaro TV kyauta kamar yadda kuka sani kai tsaye wannan tasha ta Zanzaro TV yau mun gayyato wani matashi dan gwagwarmaya na abun da ya shafi siyasar jihar Zamfara da kuma siyasar dan majalisa mai wakiltar Bakura Maradun wato honorable Muhammad Sani Ahmad Durumun Bakura dan majalisa ne mai wakiltar Bakura Maradun wannan matashi da kuke gani dan gwagwarmaya ne kuma yaron shi a siyasar shi sunan shi Fatimu Usman Zomi muna maka barka da zuwa to kwanakin baya dan gwagwarmaya ko in ce comrade Fatimu Usman Zomi mun ga wasu rubuce-rubuce wa'anda kai na mai gidanka kuma jibonka a siyasar APC ta jihar Zamfara wato honorable Muhammad Sani Ahmad Durumun Bakura wa'anda rubuce-rubuce ne wa'anda suke nuna cewa akwai abubuwa da dama wa'anda ya kamata a ce ya gyara su amma bai yi ba to sai muka ga kana wa'annan rubuce-rubucen a kan shi kwatsam sai daga baya kuma sai muka hange ka inda za mu ce kai amai ka lashi ka dawo kana ba da hakuri kuma kana yabon shi wannan dan majalisa to me yasa haka to da farko sunana Fatimu Usman Zomi inda aka fi sani da Otun Durumun Bakura aifin a nan garin Wuso na yi karatun primary da secondary Iginado a nan garin Wuso yanzu haka ina magana ta gaba da secondary school watan cewa wasu na haya abin da ya sa na fara da domin ita ce makasudin tattalawa da zamai da kuwa tabbas ɗan adam yana kuskure ko in ce Hausa masu iya magana na cewa tsakanin haƙuri da halshi ma na iya samun matsala wanda kwanakin baya tabbas ni da kaina na yi wannan rubuce-rubuce a kan mai gidana wato honorable Muhammad Sani Ahmad Durumun Bakura kan rashin kulawar shi da wasu abu makamantan haka akan mabiya bayan akan magoya bayan shi da mu yaren shi to cikin iyawar Allah ba na yi hakan ba ne don in ci zarafin shi ko in ci mutuncin shi ko don makwabta su muna dariya kan gazawar shi a na yi ne ta hanyar da zai fahimci maganganu na yanda suka dosa a takaice dai ni ne sane wannan na yi ne domin su yadda tsakana da shi domin ban su in ga zawo shi domin mutane da dama suna complain kan cewa ya Iblis suna korafi kenan suna korafi da dama gaskiya tun daga masu na kusa gare shi har ma mutane da yake wakilta to amma cikin yawar Allah mun yi hakan wanda wasu da dama daga cikin masoyan shi sun kira ni sun nuna min abin da nake ba daidai bane kai in wani abu ne makamancin haka in kira shi honorable in gaya mashi gaskiya mana tunda ina daukan nan bana kuma ganin mutunci na da kuma kima na to ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kaga ana abu mara kyau to akwai hanyoyi guda uku wanda zaka bi domin taka baya gudunmawa na farko ya ce ka yaki abun da hannunka ko kuma ka yake shi da bakinka ko kuma ka yi addu'a to na dauki na biyu din na yaki da halshi na kai amfani da shi kenan amfani da shi to kasancewa kai ka ce yana dukan wayarka kuma idan ka buƙaci ganin shi yana ganin ka me yasa baka tai ka neme shi ba dan kai mashi ka tunatar da shi gaba da gaba ko kuma ka kira shi da waya sai ka zabi ka fallasa shi a kafafen yaɗa labarai me yasa haka to a gaskiya sai in ci maka na yi hakan na yi kira shi ba ɗaya ba biyu ba daga baya bai ɗauka ba na yi kira shi na yi mashi text ya yi Iblis da ni to sai na ga bari in bi ta wannan hanyar tabbas tabbas na sai na bi ta wannan hanyar saƙo na zai isa zuwa gare shi wanda ko saƙo na bai isa gare shi ba makusantan shi wanda ya ɗauka domin su je su riƙa mashi aiki na san za su gani kuma za su faɗa mashi kuma ni
ina kala fadar shi ba nayi mai dan cin zarafi ko in gaza washi a siyasance a anaye ne domin a gyara dan gaba na da yawa domin mutum ne wanda adda fita wanda ba dan majalisar tarayya muka tunani ba in Allah ya taimake shi muna tunanin har gwamnatin jihar Zamfara zai iya zama domin kowa san shi ya san gidan da ya fito gidan mutunci ne gidan da aka daraja mutane gidan da aka taimaka al'umma ne don haka Hausana cewa bariya ba za ta yi gudu dan tayar rufi ba to wannan halaye mun san ba halayen shi bane to yanzu kana nufin cewa da kai kuskure ne ka zo ne kuma ka nemi yafiya da afuwa a gare shi bisa abubuwan da kai eh nayi kuskure kam din nan kuskure shi ma ya kuskure wanda mun zauna da shi mai mangan na fahimta a matsayin shi na babba ya dauki kuskuren da yayi haka kuma ni ma ya lura da ni kuskure na kuma na bashi hankuri mun sasanta juna tsakanin na shi na'am kasancewar kai ba dan yankin abin da ya shafi bakura maradun bane sai ga ka zake kai ne gaba gaba wurin tallar dan majalisa wanda ba yanki guda kake da shi ba me yasa haka soyayya to ai misali in soyayya ce kamar ko ƙuri'a misali yanzu kai da bayankin ka bane muna tunanin cewa babu wata ƙuri'a da kake iya bashi to mana alas ai ina ga ba wai sai ka ba mutum ƙuri'a ba ya kan cewa kana iya bashi gudunmawa kusan sai in ce maka cikin mutanen honorable Muhammad Sani Ahmad durumman bakura wa'anda a tare shi cikin kashi 100 kashi 40 duk kusan ma ba yankin bakura maradan bane abokanan shi ne wanda suka yi karatu wasu kuma mu'amala abuta ta yau da kullun wanda sun bashi gudunmawa fiye da baka zato wanda mafi yawanci ma mutanen nashi ma da a can bakura maradan ba su bashi ita ba kasancewar shi mutum na al'umma wanda mutane suke kaunarsa suke kuma yaba halayensa tabbas ni dan zulmi ne amma mazanni ga lungusu amma tabbas nayi siyasa honorable Muhammad Sani Ahmad durumman bakura a matsayina na masoyin shi duk da naga da dama mutane sun rubutu kan cewa wai bakura muradan nake ba duk da shi DJ media ɗin shi wato talba wanda aka fi sani da wanka naga rubuce dama akan wannan abin to ina amfani da nan dama in sanar da shi cewa wanda ka gane wannan abin to gaskiya bai san me yake ce masa siyasa ba ko kuma ba koyi a cikin siyasa domin ba wai sai dan constituency in ka bazai ba gudunmawa indai ana jam'iyya wanda kake nuni kenan ko abin da nake nufi kenan kana iya ma zuwa ka zabe mutum ta zama invalid to ne wani zabe wani shi amma ka je kai fighting ka neman mushi al'umma na gaskiya wanda su yi tafiyan nan da gaskiya fika ko ka bashi gudunmawa 100% daga ta abunka ne hannunka lokacinka ne da kuma fasahar da Allah ya baka wurin jawo al'umma zuwa gare shi kuma kowa sani ya san na iyaka kokari na akan tafiyar mai gidana honorable Muhammad Sani Ahmad durumban bakura komada fatimu mutane suna koke ko kuma in ce al'ummar yankin bakura maradun akan shi dan wannan dan majalisar na wasu abubuwa da suke ganin cewa an ba su a baya wasu ma suna ganin cewa sun yi zaben tumun dare har ila yanzu tun lokacin da Allah ya bashi wannan kujera babu wani aikin a zo a gani wanda ya ma wannan al'umma yankin shin koko dai bayyanawa ne abba ku yi ko ya abun yake a gaskiya idan na ce honorable bai aika ba na zo a gani na san zuciya idan na ce hakan kuma ban mashi adalci ba kamar ya to kasan dai ana garin project ko to honorable ya garin project wanda gwamnati ne ta gabashe shi ko in ce wanda ya gabashe shi kamar ayuka kenan kamar ayuka wanda ai bohol sannan asa sololi wanda gada wannan project ɗin yayi amma me shi wanda ya gabace shi ai ba haka so ai ba ya so ai wata makarkashiya ne a danna abun nan a tabbatar shi amma saboda soyayya shi da tausayin shi ga al'umma honorable yaga ba zai iya ba domin shi ba zo bane domin ya tara kuɗi ko kuma yayi suna a'a ya zo ne domin ya taimaki al'umma ba zan mance ba lokacin da muna yakin neman zabe ya ce mana ina wannan tafiya ne dan ci gaba al'umma da kuma matasan yankinsa wanda da kanshi yake faɗa mana in har yana wannan tafiya ba dan ya taimaki al'umma ba gar Allah ya bashi nasara a cikin ta da shi dan majalisa ne na tarayya dan majalisa na tarayya ana tunanin cewa ya samu ma matasa ayyuka ta bangarora daban-daban ya samu to kamar ni dan ya samu idan kana bibiyar mu za ka ga akwai yaron da yanzu haka ya zama kakin civil defense kuma ba ta karkashin kowa ba ta sanadiyar honorable Muhammad Sani Ahmad durumban bakura haka kuma akwai mutane da dama waɗanda suka samu aikin soja a ƙarƙashin shi to waɗannan waɗanda suka samu aikin soja kamar ana cewa wata budunduba ce an kai ta kuta ƴan siyasa a wannan ba gaskiya bane kawai son zuciya ne mutane ke faɗi
amma honorable shi yayin tsayin daka ganin sun kai gaga ci wannan al'umma yankin Bakura da Maradu wani irin kira za kai gare su na dangane da abun da ya shafi tafiyar siyasa shi wannan dan majalisa naka wato Durumbun Bakura to zan yi kira gare su ko in ci zama su albishir kan cewa su yi hakuri wallahi tallahi honorable na da kyakkyawan manufofi a kansu domin na zauna da shi mai magana akalla mun kai awa guda mai magana ta fahimta wanda lalurar da shi cewa honorable akwai abubuwan da dama suka tafiya ba kan daidai ba wanda ya ce mai Fatuhu dan adam ajizi ne kuma ba mai iya makowa sai Allah amma shi zai iya kayyansa domin kuma na ga alamu hakan yanzu haka abin da nake faɗa maka cewa akwai kayan azumi kayan abinci wanda zai laraba mutane ina tunanin gobe kuma na talata wanda ya wakilta haziƙai ko in ci ɗan amana wanda ba wai wani abu suke so a tafiyar abu ba illa ci gaban sa kuma ga shi dan uwan shi wato sanar SM ma PN shi da kuma LA shi LA2 wato umar mace wanda yanzu haka suna kan hanya su zo su raba wannan kayan abinci ga al'umma shi sannan kuma akwai tsare-tsaren ɗaukar scholarship wanda za a ba akalla yaro 80 zuwa 100 wanda scholarship ɗin shi ya bambanta da sauran scholarship ɗin ƴan siyasa domin mafi yawanci ƴan siyasa za su ba da scholarship za a ce za a biya mutum kuɗin makaranta ne su guda ko kuma a ce a cika mashi wani abu to honorable zai ɗauki mutane tsakanin Bakura da Maradu sama ga mutum 80 ko 100 highest yadda muka yi magana shi wanda za a ɗauki nauyinsu tun daga abin da za su ci insha Allah gwargwadon hali da biya musu kuɗin karatu har su gama kai hatta hand out honorable ya ce zai iya kai shi domin kokarin shi ne ya ganin ya gina matasa domin har kullum abin da yana bakin ciki ya takaici kan yadda matasan mu na Zamfara harkar ilimi ta barbare a kansu sun mai da hankali ga siyasa da sauransu to shi har kullum abin da yake faɗa mana cewa sai da ilimi mutum ke iya zama wani abu wanda abin yana ci mashi tuwa ƙwarya wanda ya tsaya tsayin daka yanzu abin da nake gaya ma ya sa nuna makushi ƙarƙashin jagoranci nuna makushi za a zaƙulo waɗannan matasa wancin waɗannan yara wanda za a taimaka da wannan abu kuma mafi yawancinsu duk 'ya'yan talakawa ne ba wai 'ya'yan masu abu ba wanda su ne suka cancanta a musu wannan abu kuma abinda zan yi kira da su waɗanda aka sa wannan abin su ji tsoron Allah tabbas honorable Allah ya aza mashi nauyi akan shi amma kuma ya ɗauki wani nauyi daga cikin nauyin da Allah ya aza mashi ya aza masu suma su yi tsaya su yi adalci game da abin da ya sa su kada su sa son zuciya wanda mun san shi makushe mutum ne wanda kowa ke yabansa bisa gaskiya da amana sannan kuma makushe ko ba wai honorable Bashir da kanshi zai yi wannan program na ɗaukar ɗalibai ya kai su makaranta domin mutum ne wanda ke son ci gaba al'umma shi ma kuma mutum ne dan gwagwarmaya wanda ya kullun burinsa ya ga cewa matasa sun ginu domin na yi hulɗa da shi na san wa a shi menene tabbacin gaskiyarka na cewa tabbas wannan ayyuka za a yi su tabbas ina na san waye mai gidana na san magana guda yake bai magana biyu in honorable ya ce zai yi abu zai yi shi in kuma ba zai yi in kuma ya ce ma ba zai yi ba ba zai yi ba ina da tabbaci ina da confidence in Allah ya so ya yarda in Allah ya so ya yarda zai cika wannan magana ta shi kuma sannan abin da naga so ka tabbata za ka gani zuwa gobe ko banda gobe za ka tabbatar da magana da na gaya mana cewa ya bada abinci alba wa talakawa domin sauƙaƙa masa rayuwa a cikin wannan azumi tun daga shi za ka ga alamu insha Allah kuma da fati wannan ayyuka ne kake ganin cewa za ku yi alfahari da su kuma kuke tallata shi wannan dan majalisar da su to ake mara Anas kuta kuta ba ai shekara ba ai hawan shi majalisa kuta kuta ba ai shekara ba yayi okay dama ya dubiya mu mutane dama kudin makaranta wanda tsakanin School of Nursing Abdul Gusof Polytechnic Fred Polytechnic Kaulan na Moda FUG kai amma masu karatun nan part time FCT da dama akwai su akwai ɗan zaka so anda a can yankin sa da dama duk ya taimake su sannan kuma akwai gudunmawa wanda yake ba mutane tun daga kayan gudun hijira da iftila'in rai ke faɗuwa a kansu da kuma masu buƙatar taimako na gaggawa wanda honorable ya yi wannan ayyuka sannan bugu da ƙari tun kafin mai gidana ya zama ɗan majalisa abin alfahari ne ga mutanen Bakura da Maradu domin duk masu kuɗin da a cikin garin Bakura shi ne na farko wanda ya kawo center ta rubuta waye da neku a cikin garin Bakura a ƙarƙashin gwamnati ta mata sannan shi ya gina musu ICT wanda akwai computer sama ga 100 a cikin ICT mai sannan kuma jira'in kai ka sannan kuma ya gina musu toilet a kalla tsakanin 10 ko zuwa 15 sannan ya yi bohol bohol da dama waɗanda
mutane da dama suna suna amfani da wannan abu to kaga tun kai zaman majalisa hanye wannan aiko to naga yanzu ya ga majalisa abin da nake bada hankuri kan cewa su yi hankuri wallahi za su ji dadi kuma sannan su da kansu sun ga alamun cewa wannan bawan Allah yake zo yi domin kowa san ya san malaron suna da matsalar wuta amma yanzu kaje malaron hagun kaje gidan an gyara an gyara kuma shi yayi wannan kokarin shi wannan kokarin kaje gidan abin ga garin dan Malik gidan goga to dangane da jaji wasu suna cewa sai ayi aje gari ayi farmaki kawai amma babu wani jaji kuma babu wani tallafi da yake bayawa a wannan sun zuciya ne idan kowa ya ga sashi ne na wuce mun shiga cikin garin bafuwa da mararun mun daganta sannan ya bada gudunmuwa ga wanda al'amarin ne sannan sun da shi ba wai aikin shi bane kan cewa kan hatsaro a'a gwamnati da shugaban kasa shi adda wannan da ministan tsaro shi adda wannan haƙi ne kawo ma tsaro a wannan abin illa iyaka shi za su gaya mashi matsalolin su ne yaje ya kai a gaban majalisa kuma insha Allah kuna ganin yadda yake kokari kafafumin a majalisa yana kai koken shi sannan kuma shi garin mararun daga kusan sai in ci maka a halin yanzu cikin majalisa dai wa'anda a house yanzu haka na jihar Zamfara sai ce inda magana da inda gaskiya ba za a kai honorable ba saboda daga honorable hawan shi na daga mulki zuwa yanzu mun kai ziyara kusan su biye ko su hudu zuwa biye a cikin gadan Bakura da Maradan wanda akwai wanda kuma suka ha wannan kujera da dama su zuwa su guda wasu ma ko zuwa ba sai ba kuma sannan honorable wannan shine karon shi na farko karo na farko zuwa majalisa wanda kowan dan majalisa wanda ya shekara wanda ya zuwa na biyu yanzu ba zai nuna mashi abubuwan da yake Kamara Fatima kasancewa yanzu lokaci yana hararar mu wannan shiri lokacin da aka iban mashi yayi wace magana ce za ka yi da ƙarshe magana da zan kira ne zuwa ga mabiya ko in ce makusanta wa'anda honorable ya dauka domin su riƙa mashi aiki zai kira da babban murya zuwa gare su su sani cewa honorable ba ya dauke su bane ya kai su Abuja don su je su yawon cilin su sashen dodi suna fashion a cikin garin Abuja a'a ya dauke su ne domin su riƙa mashi nauyin da Allah ya azama shi muna samun ƙarfi da dama kan cewa sun su ba su kula da al'umma wani ma za a kira shi bai ɗauka waya to honorable ba mala'ika ba ne sannan ba Allah ba ne da zai iya ma kowa yana iyayensa aƙalla yanzu sai in cewa ga yanni he da mutum ɗari suna aiki na honorable kan kowa na da son ya magana da shi ya ko su matrix to number wa zai ɗauka number wa zai bari shi ne sai ɗauko wa'annan domin su riƙa mashi aiki to idan suka ce su yi brace ba za su kula da al'umma ba su sun ci amana ta yawa kuma su sani in sun ga ci amana shi to kansu sun ga ci amana domin sai da shi suka izo wannan wuri idan babu shi wallahi ba za su izo ba kuma zan yi amfani da dama in gaya ma honorable cewa ya sa ido a kan mutanen nan saboda mutane dama suna koki a kansu sannan shi kenan zai yi magana kan shi kan cewa tabbatar da mun san yana iyayen shi amma a ƙara kokari da wannan shi ne karo na farko a zuwan shi majalisa sannan bai taɓa wani riƙa wani makamin gwamnati ba ko appointment ko wani abu da ne jihar Zamfara bai taɓa ba wannan shi ne farkon na makamin nashi a matsayin shi na elected to duk da yana kokari amma dan Allah ya ƙara kokari na'am ya ƙara kokari sosai domin mu haƙuri ba da musu na ƙasa gare shi mun san mu ji ana yabon shi na'am mun san mu ji kullum ana cewa ƙara yau da jiya domin mu muna da guri a kan shi na'am domin ya fito da tsone girma wanda kowa na ganin darajar mahaifin su ko in ce gidan su wanda ba wai faɗin Zamfara ba ko in ce Najeriya kaf inda musulmi yake a duniya yana ganin darajar mai girma amsale ne yayin Bakura to komare muna godiya da wannan lokaci da ka bamu muka gayyatuka a wannan tasha ta Zanzaro TV muka tattauna da kai da fatar kuma wani lokaci idan muka sake gayyatuka zaka samu lokaci domin ka zo ka faɗi abubuwan da ke a bakinka da kuma yabon duk wani dan siyasa da kake ganin kana tare da shi musamman mai gidanka wanda ya hubbasa ga wakilcin da yake na Bakura Marado da fatar Allah Ubangiji ya kai ka gina lafiya a duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar da wannan ɗan gwagwarmaya wato Fatihu ko in ce Kwamarin Fatihu Usman Zurmi
da fatan Allah ubangiji ya kai ka lafiya a madadin ni da na jagoranci shirin Anas Ahmad Kobi Mallam Zanzaro da sauran abokan aiki nake ce muku mu hadu a wani lokaci idan Allah ya kai mu Zanzaro TV